أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة الحمد لله أمن وسلم أمن بألو قاتنون كاولين masami ni wata yi rana alaka wati yi hermaca mai rane ne a wula an gabi yi na alakirar muhammad sallallahu alaihi wasallama a kai a ala alakirar ku man kyanat al-mahuhu al-akhirar ku ni maami ga haimakiyar alkiyamari man kanat al-akirar amma hu al'akira ni riwayun woman kyanat al-amah kibe ka lahararri laɲini, ko da yi ka hami ja'adar la'ogina hu fi kalbehi alahu taala a bai karike idusunan bɛ kari jin yanko zuhu dubbe ki n'o ye ka kari jin ko banjiyanla wajen ama alahu shan bɛ alauta ala ɲɔgɔn faraike o a otikila mawai aka makulula la. wa a to duniya waya ma goma yɛrɛ hiyar ni ma ka e ni diɲɛ fɛ fe taati duniya zali zalila diɲɛ hiyar ni ma ka tsoro ji hiyar ima yini ita fe ji hiyar abin ni ji hiyar dawayali Sabula. la emina ta kɔrɔta ki yi na ta yi inge kata ji hama n'i ka baara ye. yarida takunu ta ƙanyere takunu yarmata takunu ika hamili alkiya mai. oye alajon, alajon ta mashiride alajon nukwu yanyu mai ake inafo suratu da insan kuna alauta alabamin huwae wayo ta imuna na ta'ama alaubihi okuma b'a fɔ ko alajon nunu memune fa ko ina na kafu mini rabbi na yau man abusa

ni mamiagnɲenamaa duskuntoobisadumi ala ti duskun faa a rabi alakanan duskun aa akn duskunjo ni alaw talabat r n alakrawarma sali la mحmadi wslim amidu w kawoika dina fi ala ka wati were iranawo la aka umasuhere wasalaam alkum wraحmatللahi wbarakaatuhu